Masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da wannan safiya ta Juma'a a cikin shirin labaran asuba. Farko muhimman kanin su. Yayin da gwamnatin tarayya ta gargaɗi 'yan kasuwar da ke ɓoye kayan abinci a daidai lokacin da talakawan ƙasar ke cikin matsin rayuwa, majalisar wakilai za ta kirawo duk masu ruwa da tsaki a harkar tsaro. An sake nazartar tsarin ƙoƙarin samar da asusu a CBN domin adana kaso mai tsoka daga kuɗin shigar da kamfanin man fetur na NNPC ke samarwa. Wata ƙungiya a nan Kano ta yi kira ga gwamnati da Majalisar Dokokin Kano su yi watsi da neman rushe masarautun Kano da cewa tsananin rayuwa da buƙatar abinci ya fi damun al'ummar Kano a yanzu. Cewa a rushe masarautu a kuma cire sarki Aminu Ado Bayero. Su muna ba su shawara cewa yanzu abubuwa ana yin su ne bisa doka. Shi a kan kansa ba mu iya mun san wani laifi yayi wanda zai warantin hakan ba. Ƙungiyar ECOWAS ta ce za ta ci gaba da amfani da hanyar diflomasiya ga ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso na ganin ba su fice daga cikinta ba. Tsokanin labaran aka saurara na yau Juma'a. 28 ga Rajab na shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 9 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 miladiya. Sunana Shehu Usman Salu da zan karanto cikakkun labaran, wanda za ku iya kallon sa yanzu haka ta shafinmu na Facebook a Premier Radio 200.7 FM ko ma ta intanet a premierradio.ng. Bari mu somo shirin da sha'anin tattalin arziki wanda ke da alaƙa da matsin rayuwa da al'ummar ƙasar nan ke ciki. Da gwamnatin tarayya ta gargaɗi 'yan kasuwar da ke da ɗabi'ar ɓoye kayan abinci a daidai lokacin da talakawan ƙasar ke cikin matsin rayuwa. Ministan yaɗa labaran ƙasa Muhammad Idris ne ya bayyana haka a jim kaɗan bayan taron gaggawa kan halin matsin rayuwa da tsadar abinci da 'yan ƙasar ke ciki. Ministan ya ce gwamnati a nata ɓangaren za ta fito da tan 42,000 na abinci daga rumbunan ma'aikatar harkokin noma. Hakan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke cikin matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa da ake fuskanta a cikin makonnin baya-bayan nan. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ce ma'aikatar harkokin noma na da masara da gero da nau'in gari a rumbun ajiyarta da ke sassan ƙasar daban-daban domin rabawa 'yan ƙasar nan ba da jimawa ba. Wanda ya ƙara da cewa gwamnati ta ji labarin cewa masu kamfanonin sarrafa shinkafa a faɗin ƙasar nan na da tarin shinkafar da suka taskance. Na haka gwamnati ta yi magana da su kuma